Shi nake ji buba dan Allah ka taimaka ka ba mu ruwa mu sha. Ni na kawo ka tafiyar ma kenan. Ba ka ruwa ka sha? Ruwa na sayarwa ne ni. Kai fa buba matsala ta da kai. Kai fa ba a cin arzikin ka. To, shikenan. Amma Allah gashi. Ya fi ma. Kurbano za a baka. Ka bani makwarwa 3 sai ka bani canji. A ni fa bani da canji gaskiya. To shikenan ba matsala. Karfa ka mun shan mugunta. Ka ji kana wani kwankwadewa sai ka shanye duka ne? Ana san ka kakkai kurban mugunta, ana san ka fa. Ai malam ruwa akwai daɗi ne. Ani gaskiya ne alajin Allah. Ni ta inda kake burge ni inoyo. In dai kuɗi suna siyan abu, to zaka cire ko nawa ne ka siya. Ba ka zura wulakanci. Allah ya ƙara sutura. Da ni ma za a taimaka min da canji ko makwarwa 3 ne ni ma dan jika makoshi da. Kaga ba shi ba dama ba shi. Allah ƙara sutura. Amin. Ka fi ƙarfin su. Sai ka san shi ya siya. Binai zuwa anjima ko da a ce mun yi tafiya sosai in dare zan karɓa in ƙara ɗaya. Ɗan wala. Amma in ka ƙara irin shan da kai yanzu wallahi sai mun yi bala'i da kai. A'a, Audu, a kurba 3 da aka baka ka taimaka ka dan bani ko da kurba 1 ce ni ma na dan samu na sha. Kai ba zan ba wallahi. A wannan bakan tafiyar da muke zan baka ruwa ka sha. Kana ganin da yanda aka bani? To shikenan ba komai. Amma ba a bayarwa kai aka samu aka baka. Ba ka iya taimaka ta ba kenan. To shikenan ba matsala. Kai fa Audu da fa na ce ba zan ƙara taimakon ka da komai ba a wannan tafiyar. Amma kai ne wallahi. Zaƙin bakin ka yayi yawa inda ka san Mamman Shata. Amma wallahi daga yanzu ta yi kai. Ba zan ƙara ba. Ko me za ka faɗa Allah ba zan ƙara taimakon ka ba. Ya, tashi mu je. Mu ci gaba da tafiya fa.